السلام عليكم أيها المكة والمدينة وإخواننا هناك في المكة. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. حياكم الله وبياكم. اللهم آمين. والله أكو وني باوان الله a Najeriya da ake kira dan mai fada. Dan mai fadan akon nan? Na'am. Mutumin kirki ne wanda yayi ayyuka dimban tarin ayyukan alkhairi wanda shine ma ya turo ni wannan kasa mai Ubangiji Allah ya saka masa da alkhairi. Abin da yake nema na alkhairi Allah ka bashi. Sharri Allah ka kare mu daga dukkan sharri. Alkhairi Allah ka tabbatar mana da shi. Mu ma muna nan zamu taya da addu'a insha Allah da ikon Ubangiji. Sunansa dan mai fada. Dan mai fada to Allah ya da zamu rika shi cikin addu'a. Bi iznil wahid al ahad. Allah ya dafa Allah ya shiga cikin lamari. Dan mai fada muna son ka. Muna son ka sai kayan Allah ya yarda. Allahumma amin. Insha Allah. Jazakumullah. Hayyakumullah. ما شاء الله.